Najeriya Hamisu Breaker kawo dan sarki Sani Ahmed mu kara da Auta Emish wane ne ya hide waka daga cikin su to yanzu bari mu fara da Sani Ahmed Sani Ahmed bismillah ya sani baraka inna so asalu ita Sani Ahmed mun gani bari mu koma wurin Hamisu Breaker Hamisu Breaker bismillah ya Hamisu Breaker bari mu koma hannun Auta MJ Auta MJ bismillah matsallaka wurin kawo dan sarki gare ka masoyan ka na jira ka domin su ji sabon waƙoƙin da kake tsara mu fada mu sa'a